jaminci da kundin sana alkhairi ne wanda tasiri ba zuciya ke zaune ya baki zuciya tai da kyauta autar ma zan so ki biyar da ki ga ya masa kin rage sada ni batun na jaddada ki gwada ni zaki mutunta ki daka taki ji amma ta ayo bikin ku muke fata mushi da kun zama yana